dai ta sauya, to su sai yaushe za su sauya? Yalla bai lokacin jijjigar ka. Jijjigar ayaba. Jeki. Ni tun wannan abin na kasa fahimta san menene irin wannan ne? Baba samsam bana jin abin da kake faɗa. Gaskiya ne. A 'yan lokutan nan gaba ɗaya na ga ɗabi'unki da yawa sun sauya. Ba kya cin abinci akan lokaci kuma kin fara kaiwa dare a waje. Ga dukkan alamu akwai tasirin wani a cikin wannan al'amari. Waye ne to? Sunan shi Loki baba. Shi ne wanda nake so, kuma ina so mu aure da shi. Me kake so ka sani yanzu? Ba ko wani abin da zan tambaya. Me ko zan tambaya? Shi wani irin mutum ne? Shi din yayi karatu ne kamar ni iye? Kan bala'i. Ya zubin furucinsa yake? Yana da tsafta kuwa? Kada Allah ta sono banza. Na gaya maka duk abin da kake buƙatar ka sani. Idan kana neman ƙarin bayani, zaka iya magana da shi kai tsaye. Shikenan. Ce ne masa ya zo ya same ni, ina son ganinsa. Barka dai, Loki. Kana ina ne? Babana ne yake so ya ganka ku yi magana. To shikenan, kana da gaskiya Loki. Wai ya ce ku haɗu a Golden Cafe na tsohon birni nan da sa'a guda. A'a. Shi zai bar lokaci da waje ko ni zan bashi? Kamar yadda kake faɗa, ka fi dagewa saboda aikinka ne. Mu yi amfani da wannan falsafar. Shi baya da wani haufi akan ka zama sadakin shi. Tunda kai ne kake da tantama, kai ne ya kamata ka je ka same shi. An soma fa kenan. Kai, Ka daga gaban. Ni haka ne. Sirki na. Ni ne Loki. Kai yaro, kawo kofunan shayi biyu. Maraba da zuwa, ga waje nan zauna. Yawa. Ga shayi nan mai zafi, kayan makulashen nan akwai daɗi. Ka ci wannan cincin din kafin a kawo sauran. In ga gashi. Kaga dakata. Baka so ne? Amma menene yasa ka zaɓi mu haɗa nan wajen? Ai wannan wajen haɗaɗɗen waje ne sosai, ta yadda babu wanda zai iya jin magana da muke yi. Bari ka gani. Kai banza. Yayi mutumina. Balbala. Ka gani ba? Zagin shi ne amma ya dauka gashe shi nayi. Ka ga nan wajen ai yayi. Yawa to ga yamin yaushe ne auren? Me? Tukunna wai kai waye? Ya ta kadarorin rufi miliyan 500 take da. Tana da manyan gidaje 10, masana'antu 10. Kai kuma me kake da? Ina da yar kamar labai. Me haka ke faruwa? Sirkira, ina gaba akan shigan da aka yi jiya ne. Mu bar nan wajen. Anan dai kan ba wata matsala. Mu yi maganar mu anan. Kai, a yankin da aka yi kisan ne zamu zauna mu yi magana? Gaskiya yau ba ranar alheri bace. Sirkina, zo ta nan. Yarka tana matukar sona, kuma ni ma ita ce duniya ta. Saboda haka kai na same shi, ku tawo ta nan ku shege shi. Wayyo Allah. Waɗannan ne? Ka san su ne? Sun jima suna neman farmaka ta, su suke shege ni. Ba za ka iya tserewa ba Loki. Kai ma ba za su iya farmaka ka sirki ka fece. Hey, excuse me, kuna ji? Ku fara ta kan wannan. Dakata sirki, ka nutsu. Su waye waɗancan mutanen? Kana ji? Kafin na haɗu da yarka da yarsa nake soyayya. Soyayya ta ki aiki, mun rasa jituwa, shine kawai muka rabu. Shi kuma baban ya kullace ni. Gudu sirki na gudu. Na zo na akan yata, kai kuma kana mun magana akan yarwa ne? Sirki na zo kake kai magana ko kuma so kake ka ceci ranka? Sun kuya sirki, duka. Kai, kada ku bari ya tsere ba. Tawon jawo ka sirki, taho. Ga sunan bu sirki, feshe. Ina yaron yayi? Wallahi ban sani ba. To amma me yasa kake gudu tare da shi? Yana da matakar makirci ne. Shi ya nuna min na ta bin sa mu gudu tare. Ya muke magana da shi ko mu shege shi? Kamar wata kaza kawai ka ci a wani sheke ne. Ta ce take soyayya da shi. Shi yasa na haɗu da shi don mai magana a kai. Kuma da gaske?
'yan taka tana son shi a cikin ranta. Kwarai yalla bai. Allah zargi kowa ya sauke makamansa. Gaskiya duk faɗin duniyan nan ka fi kowa rashin sa. Wannan yaron na wuce tsawon shekara ina yawon neman sa. Me yasa? Kamar dai yadda ya ja soyayya yarka ta tattara gaba ɗaya ta narke a kansa, kai ma ka janye duga ba ta da shi zuwa hannunka. Ni yanzu na sallama maka komi, ina makaman nan duk ku miƙa masa. Ku danga mar gaba ɗaya. Ga wannan bindigar ma za ka iya amfani da ita ta hanyoyi biyu abinka. In ma ka sheke shi ko kuma ka sheke kanka. Domin kuwa al'amarin da ya faro ka kwata-kwata baka san shi ba. Mu koma gida kai, mu je lokacin shagali ne, nauyi ya sauka aka mu mi kodumo. Mama nuginna gabaragi mana tataragi taran sakaragi karochi mani poke